Golden Goose. Anisa, hoton Sadiq ɗina nake gani akan wayarki. Me haka nake nufi? Idan da ke ga hoton yayi Sadiq a wayata ba, nawa kike so ki gani? Ai gani ne kaman babu alakar haka. Ba zan so yayi Sadiq ba. Ai da bakin makara. Na makara? Ƙwazai ba. Ai ba zan taɓa makara ba har abada. Wai wace ce wannan? Ƙaryarki Anisa. Kin san me kike faɗa kuwa? Na daɗe ina kallon shi a matsayin mijina. Ni da mijin yayata. Ina so ki sani, ki shirya fita daga cikin gidan nan domin ni ce zan shu. Aure shine martabar dukkan wata ƴa mace. To laifin waye? Waye farin cikin ki Anisa? Mijinki. What? Ba gaskiya bane. Me yasa? Menene ribar ha'inci da kuma zamba cikin aminci? Ribar rai shine bukatuwa da sirrin da yake cikin zuciyarsa. Cakwakiya da bindiddigi da kuma neman ganin bakin uwarta shi ta da halaka. Ni da mijin yayata. Ni yake faruwa ne Aisha? Mun shiga uku. Haba Aisha. Kuma burina dab yake da shika. Matukar ta kusance ka, ni ce suna ajalinta. Bai kamata ka sani ba. Saboda ne. Ba na bukatar su. Bayan ga komai din na gani akan fuskar ta. Wani irin al'amari ne haka mai muhimmanci? Tabbas akwai wani abin da yake faruwa. Yanzu ki jefe ni da kalmar hauka. Me yasa kike so ki dinga mai da hannun agogo baya ne? Saboda kawai na farta sirrin raina. Ƙanuwarki. Dole ki fita daga gidan yaya Sadiq, ni kuma na shiga. Mahaukaciya. Ni da mijin yayata. Ba ta taɓa yi wata mace ta shigo gidan nan ba. Ga kana ta nan. Anya ko yarinya na cikin hayyacinta take. Kai ma tunanin naka irin naka ne? Ki san me yake faɗa? Na sani. Sai ki ne fa. Cewa ku kawai ne ka aure ni. Yasa Ko ta halin kaka. yiwuwar abin da ba zai taɓa yiwa ba har abada. Me yasa? Wannan yake na mutum. Tabbas ta haukace. Fita na ce. Ni da mijin yayata. Ka sani, ni ma na sani. Me yasa zaki ce haka Aisha? Duk abin da ka kasa ɗorewa da lullu girman sa ya fi a gani. Wannan wace irin tambaya ce haka? Ta cika mahaukaciya. Wani ke damu ki ne a nisa? To hauka ne ke damu. Mun shiga uku. Mahaukaciya sha. Kar ka sake ki kai da bango. In ku yadda ku bani shi a cikin salama, ko kuma ku bani shi a cikin tsiya da tsiya. Me kike nufi? Mashirin wannan shirin Musa Adam Ramos. Ni da mijin yayata. Kuma kai kaɗai nake jin a raina zan iya aure a duniya. Ba zan taɓa zama mijinki ba. Zan tare a cikin gidanka a matsayin matarka. To shi ya san me yake yi. Kana da ciwon hauka ne? Babban farki kike ki farka. Ba za ki taɓa samun Sadiq ba. Kuma kina kallon ta ne a matsayin hauka? Da ki aure Sadiq na rantse da Allah gwara ki yawo tsara. Kun subscribe ku danna kararrawa a tashar mai suna Rayuwa 24. A nan ne kadai za ku fara kallon wannan katatan shirin ni da mijin yayata. Babu alkhairi a tare da ke ko kaɗan. Da aiki da banza da Ta ɗin banza. Harisa kawai nake son gani tana ina. Wanda ya bada umarni Usman Adam. In ya bata janye hankalinta a jikin mijina ba. Wallahi tallahi ni ce ajalinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma za a yi ta ta ƙare. Ni da mijin yayata. Wannan shiri zai rika zo muku ne duk ranar Laraba misalin karfe 8 na dare.